To jama'a, ku zo ku ji sabon labari akan wata fira da aka yi da Ali Nuhu akan Nafisa Abdullahi. Zo ku ji sabon. Nafisa Abdullahi, ni na san mahaifiyarta ita ta kawo ta harkar fim, ta kai ta Lenscope Media wajen Sani Mu'azu. Fim ɗin farko da ta fara yi ba sai wata rana ba ne, Haja sunansa. So mahaifiyarta ta kawo ta set ɗin. Yanzu akwai actress ɗin da tana location, mahaifiyarta har garin da take a location ɗin tana zuwa ta ziyarce ta. Ba ɗaya ba ba biyu ba an yi. Sannan akwai a zamanin baya kamar irin su Balaraba Muhammad, one on one ni mun yi magana da iyayenta lokacin da ta yi harkar fim. So akwai su da yawa wanda ba wai kawai Mansura Isa, ita ma mahaifiyarta mun yi magana da ita, babanta ma mun yi magana da su a lokacin da su fara. So ba kowa bane, wasu su suke supporting din iyayensu ma akan ga sana'ar da suke so su yi, za su ba su goyon baya, sannan za su tsaya su dinga kula da su akan wannan sana'ar. So ba duka bane suke haka. Na farko dai kusan zan ce zan yi wa Allah subhanahu wataala godiya akan haka, saboda mu lokacin da muka shigo harkar fim gaskiya mun zama kamar 'yan uwa ne daga mazan matanmu, haka muke kallon juna. Ba ma kallon juna kamar daga wani guri wannan yake ko daga wuri waccan take, duk muna gani kamar uwa ɗaya muke. Har yanzu akwai da yawa irin su Rahama Hassan, su Fati Muhammad, su in sun gani yaya Ali suke ce ba su daina gaya min wannan kalmar ta yaya ba. Girmamawa ce ta jawo haka. Mun mutunta juna, za ga matsalar waccan ko matsalar wannan ya zama matsalar ka. So abu na farko kenan. So wannan zumuncin gaskiya yana da ƙarfi a tsakaninmu. Abu na biyu kuma soyayya ba ƙarya ba ce. Duk inda kake akwai inda za ka iya ganin wacce kake so, akwai kuma inda wata ma za ta iya ganin kuma tana son ka. A kuma kowace sana'a kuke. Amma ni yawanci nakan ba da shawara cewa idan za ka yi soyayya ka tabbatar da cewa soyayya ce da za ta yi maka amfani. Misali, soyayya ce da za ta iya kai ka ga auratayya. To idan ka yi wannan, ina ganin kusan za ka kubuta daga tunanin ka yaudari wata, ko kuma ita ma ta ga cewa kai ka yaudare ta, ko kuma ke ma wani ya ga cewa kin yaudare shi. So kusan wannan na daga cikin abin da ya sa wasu suke wa junansu wani irin kallo. An yi soyayya amma bata kai ga gaci ba. So ni yawanci shawarar da nake bayarwa kenan. Gaskiya akwai wani abu game da ita ƴa mace, kusan zan ce ya kamata a ce ana ririta ta, akwai wani mutunci nata wanda ya kamata a matsayinka na ɗa namiji ka kiyaye, ita ma kuma ya kamata ta kiyaye wannan mutuncin. To kusan ina ganin wannan yana sa ana samun kyakkyawar dangantaka. Daga cikin da yawa wanda suke masana'antar nan, halin da ake ciki yanzu, wasu suna ce min dadi matan, wasu kuma su ce min yaya. So kusan ni dai dangantaka ta da su haka yake. Wanda suke gaba da ni kuma my son zaka ji wasu sun ce min. So ni ina ganin idan kai kokari ka riƙe wannan dangantakar, ina da ƴan uwa mata, ina da cousins mata da sauransu. So abinda ban musu ba zan so a ce na yi wa ƴaƴan wasu ba. To jama'a, kun ji daɗin labarin nan, ku danna mana alamar subscribe don samun ingantaccen fina-finan mu.